Kana ji? Gaskiya akwai yunwa. Ta ɓaci. Wahala ta yawa ga ba abin yi mun rasa yanda za mu yi. Ɗan ɗauke-ɗauken ma ba yiwuwa ke. Ba yana ke yiwa. Ina kake? Gani. Wani sabon mai shayi can da yanzu. Ina ka kuma ba ɗan garin nan bane ba. Yadda za a yi mu damfar bayan Allah. Tunda bai san mu ba. Bai san mu ba. Ai ina ji irin waɗannan ne ma. Shi kala da kaga ruwanka. Ruwanki da sakare. Da mun je kawai abin da za a yi. Muna zuwa a gani da yadda za a yi mu nuna masa mu kurame ne. Kawai shi kenan ba. Ko ba ka ba? Ina na ga zubin sa zubin ka. Kwarai kwa. Zubin sa kare. Kuma zubin sa ruwan kakanka. Ni? To mu je. Ai ko kun yi shuka a idan makwarwa. Ai ko kun yi shashanci wai gaya mijin baya tarewa. Bari na je yau sai na tona muku asiri. Kun daina cutar wani bari na buta nan ne. يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الامين رسولا يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه والحكمه وان قالوا من قبل لفي ضلال مبين واخرين منهم لما رأوا به baki na kenan manyan baki ne kaga Allah ya amshi addu'a darajar juma'a alhamdulillah kwastoma me za a baku ne Ashe dai ka gane. shayin za a baku Ashe dai ka gane. to guredin dan nawa Ashe dai ka gane. wannan daga gani bayan Allah ne kun yi kama da mutanen kirki wallahi kai wa tabarakallahu ahsanul khaliqin shi yasa duk mai karatun Qur'ani Allah bai bashi banza ba bari a yanka mu kai to sannan ku daga wannan kai ma karɓi wannan ina na sa bututun shayin ne Allah ya amshi addu'a bawansa wallahi Allah ya amshi addu'a bawansa ai shi yasa idan har kai hakuri zaka tadda rabo wallahi da kai haƙuri za ka tadda rabo kai abin nan ya yi min wallahi to gashi dama yau yadda na zo kasuwan nan ta nauyi ba abu na kasa ni dai abin nan wallahi bai min daɗi ba amma da ke karatun ƙur'ani in kai idan mun Allah to sai kuma me ko za a da kan maka kwai ne Ashe dai ka gane. dai na gane gaskiya indomin za a sa Ashe dai ka gane. to shikenan ba komai na gane Salamu alaikum. Salamu wa alaikum salam bandaro dan garin nan dan kasa na gane dan kasa bandaro ko da kudin kasa na'am Yau kuma bakin mahaukata kai. subhanallahi kamar ya bakin mahaukata To an wayannan azzalumai ne matuta ne. subhanallahi Me suka ce maka? cewa suke da basu shayi ko mai na faɗa su shahi dai ka gane Ashe dai ka gane. saboda kun ɗauke ni bako a garin nan daga kafa ɗan wajen sana'a ta Allah Duk yadda za ka yi yanzu misali da kuma harkar da zan ke fita ya ka me nayi ka ɗauka ka ci ashe dai ka gane ashe dai na gane to haka to su haka halin su yake matuta ce mutunta to ai billahi allazi la ilaha illa huwa koro to su aka yau da cuta ta kai akai ko saboda an ganni bako a garin yanzu jama'a saboda an ganni bako nan za a zo a ci mun zarafi ashe dai ka gane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na gane Munafiki ne ya gane ba. Wallahi munafiki ne mai. Dan munafika. la ilaha illa huwa nema taba Ai wallahi tsoho ya girma. na daya ya za a yi kuɗi na ya fito Ni wancan da kake. shi wancan da nake ji Wancan ila da ila kake. ko ni ne gidan tarihi yau ba za a sha ni ba wancan Wancan. Wancan a kansa Allah ya saukar da ayar. to Ya aliman munafiqun. ai ku kenan tunda an munafince ni A musulunci Amma mu- munafunci ba kyau. Za mu biya ka kuɗin ka. to a biya ni To cika mu ba tare da ba gora bane mu na ka gode na dauko. cika Ai ba na cika Sakare. Na kuɗin nan da muka binne a bayan can. Na koshi. to shikenan. Bari ya kawo. Ai ina nan ne. wannan harka a Ina sai nan. kullun saboda an ganni bako a garin nan da a zo a zabi Ina nan ka je ka dauko kuɗin nan. harka kawai saboda an ganni bako na dan rufa na zo na kafa wajen teburi na Allah ya rufan asiri mai unguwa ya bani Abin da nake so da kai. ina jin ka Ki ka san sunan wancan sakare. sakarai To kuma yanzu ba da daina wata girko zai dawo yanzu ba. Bari in bi shi wajen. to ina za a je A can kuɗin wayar mu dauko. kayi alƙawari Ya yanzu kake haka? to na baka minti A'a, haba da Allah. na ba ka ci arzikin fa Ba ni Muhammadu leda Rasulullahi da daga hada ba ni ni leda da shi. to Ba ni leda. kawo dai na rike ma in ji sauri ka dauko kudin zan ma kai To ba da. ka san da dan uwa mamugunci gwari hawara ta gari je ka dauko mu Haka yake. eh Haka je yake. ka dauko a Kar ka a. dauko kai da zaka dauko kudi in baka kuma Oh to. Dan da. nace ina jiran ka Kawai shikenan ba dama. wannan harka Allah dai ya fito min da kudi na summa inna alaina bayyana summa inna alaina iyabahu Allah ya fito min da harka arzikin nan ta kai
wannan fa yaran ba dawowa za su yi ba wallahi dai na rungumi kaddara billahi lazi kamar arne a coci ba wuta ba aljanna domin harkar nan ta ɓaci wallahi ni yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai arne inda hankali ba zai wadan wuta gwalo ba domin aka tafi aka je aka dawo harkar nan ta ƙare ni inna lillahi ma wannan sana'a ta fita daga raina wallahi na tafi